sai na sake ki wallahi za na sake ki marka yarban lashiya ne maka wai mai gida kake ta hauka. Dinkwambi on the mix. A kwanan nan bana lura magi bai daɗewa, idan na zo da kwaya uku ba sa ragewa, sai ki gama da su a ranar ba tausayawa. Ki zare ido kina ta kallo na ba dagawa, kamar sa'an ki dai kina mini wani dagawa. Da kuma kin ga yanzu ƙarfi na yayi gazawa, to sai kin kiyaye, dan kuma ba hakan ba za ki ci marka. Ke waya ina ta zance ba kya kulawa. To me zana ce da kai na kai tsayawa, surutu kake na banza ba bincikawa. Ni din ne na kai ka surutu kuma na banza, lallai marakakin rena mai hula da datti. Ni na lura yanzu ba kauna ta kake ba, dan na ɗauki kayan ka jiya na kai wa baba. Oh, wata sabuwa wani kaya kike nufi ni ban gane ba. Tallakin taro mai. Kayan nan da Alhaji Jagwal ya ce a kawo, jar hula da riga da 'yar ciki har da wando. Ko su ne ya sanya na ganshi yana ta yawo, in ko ta tabbata markaza na saka kizo, ko na kira su ilu da ta'o da bandiyawo su kai ki ga zagada ko ko dajin albare sai na sa kai walai. Allah ba yarban lahiya zo da ina na ranan ina kika sa shi maraka, na shiga ban gani ba shi kuma waye ya dauka. Shi na siyar jiyan nan na sai alabo na girka. Lallai kin kashe ni, amma baki da mutunci wallahi, sai ki biya ni gobe na. Tare muka ci amma ka ce sai na biya ka. Ba ni guri akan wani dambu ba karago, ni da ya sa ni murɗa na kwana na ta zo. Ba wata magana markani ba sai kin biya ni, in kuma ba hakan ba auren ki ya dashi. Wallahi sai na rabu da ke yar banza. Kai dalli ta zo nan kalla me kake ci, shinkafa da wake da mai ma yau kake ci. Wane ne ya baka kayan daɗi kake ci? Ɗan girkin da na yi wa yaran ma sai fakaci. Ko sai kin gaya mun ina kika samu wannan. Ina lura wallahi cuta ta kike yi, to je ki gidan ubanki ni sai na zo ni gobe. Shan ya mura bukakin cuce ni wallahi, Allah ya isa matsiyaciya. Dinkwambi on the mix.